na dai faɗi kisa nan. Dan uwa ya ji Madina sai fito daga ban ɗaki ya tara an ɗauki jakarsa da ya sauka da ita da kaya da komai, kayansa na sawa da karatun abin da zai karanta da carbinsa da fasko ɗinsa da komai ina ci. Ya fito ya ga ba komai an ɗauki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin guzurinsa suna cikin jaka. Shine sai hankalinsa bai tashi ba. Ya fito ya shiga shabbaki ya yi sallah raka'a 2 ya zo ita wasali da annabi. Ya Rasulallah, sunana ya faɗi sunansa. Ya ce kuma ba abin da ya kawo ni Madina sai gurinka. Ke kuma na zo jakata ta ɓata ya Rasulallah. Ya ce ina so ka umarci ɗaya daga cikin hadimanka ko mala'ika ko aljani, ka umarci ɗaya daga ciki ya je ɗauko min jakata. Haka ya faɗa. Shikenan yayi salati sai ya fito. Yace billahi allazi bai yi taku 20 ba, yana zuwa jikin babur baki nan ya ga jakarta sa. An ɗauko sai ɗauka ya ga ko buɗa ta bai ba, ya ɗau abu sai tafi su. To haka yake sallallahu alaihi wasallam. To Allah ne ya bashi komai. Allah cewa fa'i wa inna ma ana qasimun wallahu yu'di, ni ne mai rabo, Allah shi ne mai bayarwa. Shine wannan da kaji ana cewa ma'ajin amanar Allah.